sauraro kuna sauraron littafin tafiyar ajali littafi na ɗaya. To idan mai sauraro na biye da mu shirinmu da ya gabata mun tsaya inda Gimbiya Ramzatu ta yi shiru kamar wanda ta shiga cikin tsaka mai wuya sakamakon jin bayanin waziri. Zuwa can ne ta ce da shi, shin kana ganin idan muka yi haka za a kai ga gaci? Waziri Marzabe ya gyaɗa kai tare da faɗin cewar tabbas akwai tabbacin nasara. Shirinmu da ya gabata nan muka dakata, cikin yardar Allah za mu ɗora. Jin hakan Gimbiya Ramzatu ta da bishiyoyin 'yan majalisar ta ce da su, shin kun amince da wannan shawara na waziri ko kuwa? Gaba ɗayansu cikin haɗin baki suka ce mun amince. Nan ita ma Ramzatu ta amince. Kashe gari kuwa aka ba da sanarwar cewar an sa gasar neman auren Gimbiya Ramzatu ga duk wanda ya nasarar samo wannan ruwan tsafi da cikin kwalba shine za ta aura. Cikin kwanaki kaɗan wannan sanarwa ta isa ko'ina a cikin dukkanin faɗin nahiyar ƙasar Kairat. Cikin kwanaki 5 jaruman manya da ƙanana suka yi ta tururuwa zuwa birnin Kairat, ana ba su tarban masauki na musamman. Lokacin tawagar jaruman suka taru a birnin Kairat, sai 'yan majalisar ƙasar suka tara mutanen gari hadi da jaruman gasar domin a yi musu tuni akan abin da ake bukata akan neman auren Gimbiya Ramzatu. Bayan an taru a masarautar, Hajji da 'yan majalisa suna zaune a kan kujerar da aka saba ajiye musu a duk lokacin da aka shirya taro irin wannan. Hata su kansu jaruman gasar sai da aka ajiye musu ababen zama don girmama su. A wannan lokaci yanayin gari ya sauya, zafin rana ya ragu sakamakon yadda girgije ya fara rufe sararin samaniya, wanda hakan ke nuna da alamun ruwan sama ne zai sauko. A wannan lokaci ne wasu samari biyu suka isa wannan filin taro, suna tafaniya a bisa kan dawakai. Kai da ganin su kasan cewar baƙi ne ba su taɓa shigowa garin ba. Nan suka girke ababen hawan nasu a inda babu mutane, kana suka nufi cikin filin taron a tsammanin mutane su ma sun zo ne domin shiga cikin wannan gasa. Sakamakon an ba su sanarwa ya watsa a ko'ina a sassan ƙasar har ma da makotaka. Nan dai su ma suka basa wani 'yan kallo domin su ga abin da yake gudana a cikin wannan filin taro. Sannan ne alƙalin gasa ya miƙe tsaye ya fara jawabi kamar haka: ya ku al'umman birnin Kairat cikinta da wajenta, muna matuƙar godiya a gare ku da kuka amsa wannan gayyata tamu. Kamar yadda aka saba a kowane shekara mukan taro a irin wannan lokaci don gudanar da gasar fitar da jaruman da suka bi shuhura a kowane ƙarshen shekara idan ta zagayo kamar yadda aka saba. Sai dai wannan shekarar ta zo mana da sauyi ba kamar baya ba. Mafi yawancin ku sun san kowane sauyi ne. A halin yanzu dukkanin jaruman wannan gasa sun hallara. Sauran bayani za ku ji daga wakilin sarki kuma mai rikon wannan birni namu mai albarka, Waziri gare ka. Waziri Marzubu ya karɓa bakin magana ya ci gaba da cewar, al'ummar mu na gida da na waje, barkanmu da haduwa a wannan waje da muka saba haduwa. Kafin na ɗaura da jawabi, zan miƙa ɗimbin godiya a gare ku a bisa goyon bayan da kuka ba mu na amsa saƙon gayyatar mu. Duk da cewa mun saba haduwa a irin wannan waje kamar yadda alƙalin gasa ya ambata, sai dai a ƙarshen shekara muka saba haduwa. Wannan shekarar ko ta zama a cikin wani yanayi, shi yasa muka nemi ganin ku cikin gaggawa ba tare da shekarar ta kai ga cika ba. Kamar yadda labari ya wazo a ko'ina na faɗin cewa sarkinmu mai cikakken iko ya kamu da wani ciwon wanda mu taɓa gani wanda ya kamu da makamanci irinsa ba, har ta kai cewar bai gane wanda ke kusa da shi. Sakamakon haka ne mun yi zama da wani mashahurin boka inda ya shaida mana cewar in har ana son samun lafiyar sarki sai an ba shi ruwan tsumin tsafi na wani takaddarin mashahurin aljani mai lakabi da suna Kalzur. Shi dai wannan aljani a yanzu haka yana zaune a cikin wani kasar gumin daji mai ban tsoro. Ta kai cewar tsawon shekara 50 ba wani ɗan adam da ya sake ƙetare wannan daji tun lokacin da wannan mashahurin aljani ya bayyana a cikinsa. Masifu da bala'ai da ke cikin wannan daji ta sa tsuntsaye da ke shawagi a sararin samaniya ba sa gyauta, ko in ce ba sa ratsawa ta samansa. Hatta dabbobin da ke rayuwa a ƙasa su ma sun yi ƙaura daga cikinsa, don haka ne ƙarfe ko jarumta ba za su fidda mutum daga cikin wannan baƙin daji ba, face ya haɗa da ƙarfin sihiri. Ba kowane tsafi ne zai yi tasiri a jikin miyagun halittun da suke tsaron wannan jeji ba, face mai tsananin sa'a da rabo ne kawai zai tsira daga shirinsu. Sakamakon hakan yasa muka tara ku a wannan waje mu sanar da ku cewar duk wanda ya nasarar ɗauko wannan ruwan tsumin tsafi na aljani Kalzurun shine zakarar gasar wannan shekara. Haka zalika
shine wanda ya cancanci auren Gimbiya Ramzatu, kuma har yanzu ƙofa a buɗe take ga duk mai son shiga cikin wannan gagarumar gasa mai tattarar ɗimbin haɗari. Ku yi sanin cewa duk wanda ya samu nasarar ɗauko wannan tsimi na aljani Karzur, akwai gagarumin babbar kyauta ga wanda ya yi nasara kafin aurensa da Gimbiya. Banda wannan gagarumar kyauta da muka tanada, idan har mai girma sarki ya samu cikakken lafiya, babu shakka shi ma akwai gagarumar kyauta daga gare shi, wato ga wanda ya samu nasara ɗauko wannan tsimi. Da wannan furuci muke muku fatan Allah ya ba mai rabo sa'a. Amma kafin mu sallami kowa, za mu san mu ji cikakken sunan jaruman gasar haɗi da garuruwan da kowanne ya fito. Haka aka bi jaruman nan ɗaya bayan ɗaya suna faɗin sunayensu haɗi da garuruwan da suka fito. A wannan lokaci ne wannan baƙi biyu suka samu damar gabatar da kansu da nuna amincewarsu na shiga cikin wannan gagarumar gasa. Amma bisa sharaɗin cewar su ba sa buƙatar duk abubuwan da aka ce an sanya a cikin wannan gasa. Manufarsu shine idan muka nasarar kawo wannan abin da ake buƙata, mun daidai muka yi nasara za ku karɓi abin da muka zo muku da shi. Don haka ba za mu gabatar da wannan buƙata tamu ba har sai ranar da muka dawo da wannan abin da ake nema. Yayin da aka ji jawabi daga bakin wannan bakin fuska, sai Waziri Marzugu ya ce, hakika kun zama da sharaɗin da ya jefa mu cikin rudani da wasuwasi, amma za mu iya ƙoƙari mu ga cewar mun karɓi abin da kuka zo mana da shi. Daga wannan magana na waziri aka sallami kowa. Nan masu komawa gidajensu suka yi ta komawa, a lokacin da su kuma jaruman gasar suka nufi ƙofar fita daga birnin, kowannensu a bisa kan abin hawansa, cikinsu daga masu kwari da baka, hali da masu da garkuwa, sai kuma masu takuba. Kowannensu da ka dube shi kasan cewar akwai irin sadaukai a cikinsa. Hakika so makaho ne wanda idan ya kama mutum sai abin da hali ne. Wani lokacin yakan kai mutum ga mahallaka, ko kuma ya kai shi ga dana sani wanda ba shi da amfani. Nan fa wasu daga cikin iyalan 'yan uwan suka ta fitowa daga cikin gidaje suna ɗagawa 'yan uwansu hannu haɗe da zub da hawaye a cikin idanunsu, domin sun san cewar kallon ƙarshe suke musu sakamakon haɗarin da ke tattare da wannan jeji da za su tafi, wanda har yau har gobe tunda aljinin Karzur ya wanzu a cikin wannan ƙasar gumin jeji, ba a ƙara samun wani aljani ko mutum da ya ƙara shigar cikinsa ba. Kai ba ma cikinsa ba, hatta gefensa ma ya gagaru kowa face shi kansa da hadimansa. Ba su koma zuwa gidajensu ba har sai da suka ɓace musu da gani, hatta ƙurar dawakansu. Sannan suka koma zuwa gidajensu, wasu kaga suna zuba da hawaye, hatta ƙananan yara ba a bar su a baya ba, domin sun san shi kenan su da sake ganin iyayensu har abada. Domin wannan tafiya da suka yi tafiya ce ta neman ajali. Al'amarin tawagar jaruman kuwa yayin da suka ga sun ɓacewa jama'ar gari da kallo, ya zama da cewar sun fice daga cikin ainihin cikin gari, sai suka nutsafa zuwa cikin daji. Kowannen sai ya sakar wa dokin sakami suna masu tsala gudu, a lokacin da ƙarar kofatan dawakansu ya yawaita. Ƙura kuwa tun da ke su kai ka ce wata rundunar za su afkawa da yaƙi. Sakamakon wannan gudu da suke yi ne suka yi tafiya mai tsawo a cikin lokaci kalilan. Suna cikin tafiya ne duhun dare ya fara riskar su, saboda haka sai suka tsaya da tafiyar. Shugaba da ke gare su, wanda da alamu ya fi su ƙarfin jarumtaka da sanin makaman dabarun yaƙi, ana kiransa da suna Sahairu, ya ce, ya ku abokanan tafiya, ina ganin cewar ya dace mu dakata da wannan tafiya tamu sakamakon yanayin duhu da ya sawo kai. Don haka anan za mu yada sansani, kafin gobe sai mu ci gaba. Wadadin haka ne sai suka aminta da shawarar shugaban nasu. Na wasansu suka fara kafa tantuna, sakamakon wannan wuri ba shi da yawan bishiyoyi, mutum na iya hangen abin da ke nesa kaɗan. Yayin da dare sosai ne sai zama cewar wasu da yawa daga cikinsu sun yi barci, wasansu kuwa sai idanunsu suka kashe gaba da yin barci, bisa tunanin haɗarin da ke gabansu na tunkarar wannan daji wanda tsimin tsaban da suka fito nema yake. Mai sauraro, babi na biyu kenan cikin littafin tafiyar ajali, littafi na 1.